Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar koyaushe dai ina yi kowa barka da wannan lokacin tare da fatan mun waye cikin gari cikin ƙoshin lafiya da fatan kowa na cikin lafiya. Yau mun zo muku bayani ne akan abin da yake damun mutane a yanzu ko kuma abin da aka damu mutane shi wato Facebook hacking. Kana da account ɗinka na Facebook kana cikin uzurinka sai dai kawai ka dawo ka yi login ya ƙi. Za ka ga ɗazu-ɗazu ka hau ka yi chatting ka yi posting ka yi amma ka dawo shiga kuma ya ƙi saboda me wani ya yi maka kutse ya shiga ya ma hacking account ɗin ma'ana ya ƙwace. To za mu yi muku bayani yanda za ka yi ka kare account ɗinka daga wa'annan miyagun mutane ka ba account naka tsaro ta yadda shi in ya zo shiga ba zai yiwu ba ko kuma wani abu madangacin haka. Bari mu je kan cikin bidiyon kai tsaye mu yi muku bayani yanda za ku yi. Da farko kana da Facebook naka ko Lite ko kuma Facebook normal wancan, to wannan dai Facebook Lite ne kamar yadda kowa ya sani da shi muke amfani. Na buɗe shi ne saboda in yi muku bayanin yanda za ku yi sauransu. Sabon account ne na buɗe ne saboda in yi muku bayani a cikin shi. Da fari idan ka duba za ka ga can sama akwai su 3 dot wannan gurin. To kamar yadda na kowa yake za ka je gare shi ne ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi sai ka jawo a ƙasa har sai ka zo gurin da za ka ga setting nan kenan. To idan ka zo sai ka taɓa setting ka shiga. Idan ka shiga nan bayani ne da komai da wani tsare-tsare da shirye-shirye da za ka yi wa account naka na Facebook. Kai hatta inda ma ake samun kuɗi ta Facebook duk ta nan za ka iya samun bayani. Amma a kaɗan za mu je ga inda ya kamata mu je mu yi muku bayani. Da farko dai idan ka jawo za ka ga wani guri da ake cewa profile information. Wannan profile information sai ka shiga cikinsa. To ta nan ne za ka tsara za ka shirya abin da kake son shiryawa abinka. Misali in ka buɗe account idan ka sa komai da komai naka akwai inda ake sa working experience, akwai inda ake sa su makaranta, su inda ka gama, su unguwarku, su garinku, su waye da sauransu, su layin number wayarka da su address Gmail kenan. To idan ka zo za ka ga number wayanka gashi nan a nan sai ka zo ka gefen shi za ka ga wani pencil a nan. To wannan pencil ɗin shi za ka taɓa. Idan ka je mataki na farko to zai nuna ma cewa ga number wayanka nan amma ya kake so ya kasance. Number wayan naka kana so ne a ce kowa ya gani gashi sai ka taɓa nan gurin inda na muku alamar nan sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi haka gashi zai nuna ma number wayanka kana so ne a ce kowa yana ganin number ka idan ya shiga profile naka. Ka san akwai wasu idan ka shiga profile nasu za ka ga number wayansu komai da komai har Gmail in ya sa da komai. To ya kake so ya kasance abin naka. Gashi nan an ce public kana so ya kasance public kowa da kowa ne zai iya ganin number wayanka idan ya shiga profile picture an ya shiga profile page naka ko kuma ga nan friends kana so a ce friends naka kaɗai wanda kuke chatting da su ne idan suka shiga profile naka za su ga number ka. To ga wannan ƙasan kuma only me. To abin da za ka yi ana idan ka shiga ya nuna maka sai ka taɓa only me ɗin nan. In ka shiga only me a nan ƙasa za ka ga sun nuna ma this will be kept privately. To sai ka done. To alama ya nuna in kai done an gama. Alama ya nuna babu ta inda mutum zai shiga profile naka ya samu number ka. Sai dai in ta account ɗinka ya zo ya shiga ko ta wayarka ya buɗe profile naka. Amma in dai ba haka ba ko ya shiga profile naka ba zai ga komai ba ma'ana ba zai ga lambar ka ba amma lambar ka yake son gani ta ciki. Dan matakin farko da ake sace wa mutane number account ana samu ne ta number wayarsu. Sai kuma mataki na biyu wajen saka security. Security yana da matuƙar amfani a Facebook. Wasu ba sa sa security mai wahala zance ko kuma mai ɗan tsauri. Ana ɗan sirka security ne in an tashi sawa security waya security. Amma wasu kuma idan suka tashi sawa waya security sai su sa security mai ɗan sauƙi. Yanda ta inda za ka ga wani ya sa lambar wayarsa ko kuma rabin lambar wayarsa. A'a to ba a haka. Yanda za ka sa security a shawarance sirkawa ake yi ma'ana shinkafa da wake. Ka sa lambar ka rabi sai ka sa sunan wani abu ko ka sa sunanka sai ka sa lambar wani abu. Misali in kai ɗan Kano ne sai ka sa Kano sai ka sa wannan lambobi a gaba wanda ba zai gane ba ba za a gane ba ko kuma wani abu da haka na ɓadda sau. To don wannan ɓangaren ma yana matuƙar taimakon mutane. Amma da ka buɗe profile mutum za ka ga lambar wayarsa. To kuma ita ce security password na Facebook na. To dole a samu matsala irin wannan. To daga nan ne muke kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Insha Allahu a nan gaba kaɗan za mu kawo muku yadda za ku tara followers. Za ka ga mutum wai ya yi posting a ƙanƙanin minti ko ƙanƙanin lokaci ka ga ya samu followers sama da 1000, 900, 100 kaza. To insha Allahu za mu yi muku bayani akan yadda ake samun followers.
amin liking, za ka ga mutum an mai liking kaca-kaca a Facebook sai kai mamaki. Insha Allahu za mu muku bayani akan yadda ake yin wannan shi ma cikin sauƙi. Mun gode da kasancewa tare da mu. Insha Allahu za mu ringa kawo muku abubuwa da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. Daga nan muke kawo ƙarshen bidiyon mu. Ku huta lafiya.